Assalamu alaikum jama'a. Sunana Abdul. Ina masoyan mu masu kallon film din nan wato mai suna Aduniya. Muna matukar ba ku hakuri saboda rashin kawo shi jiya kamar yadda muka yi muku alƙawari. Amma da yardan Allah. In Allah ya so ya yarda, yau da misalin karfe 8 za mu kawo muku shi. In Allah ya so ya yarda, za mu ci gaba da kawo muku shirin nan mai farin jini wato Aduniya. Ku yi hakuri. Wannan ya faru ne saboda matsalar na'ura da muka samu. Mun gode, Allah ya bar zumunci. Kada ku manta, zinariya Hausa TV.